Wannan ci gaba na cikin darasinmu na Mathematics, wannan shine darasi na 6. Darasinmu ne zai koyar da mu place value. Place value. 3-digit numbers. Idan muka ce place value shine ka sanya number inda babu ita sai ka saka ta ko kuma ka yi wani aiki na nambobi. Wannan shine place value. Sannan kuma za mu yi amfani da 3-digit numbers, wato nambobi kwaya uku. Kamar yadda za ku gani, akwai H, akwai T, akwai kuma U. Wannan H din tana matsayin 100 ne, tana matsayin 100. Wannan T din tana matsayin 10 ne, 10. Wannan kuma U din tana matsayin unit ne, tana matsayin unit ne. Wato idan ka lura kamar yadda ake rubuta 100, misali mu ɗauki 100. 100 number nawa ne a cikin numbers nawa ne a cikin ta? Muna da numbers uku. Muna da 1, muna da 0, muna da wani 0. Idan muka zo nan kuma mu ɗauki 10, shi 10 din. Idan za mu rubuta 10, 10 number nawa ne a cikin 10? 10 tana da number biyu, tana da 1 sannan kuma tana da 0. Sai kuma mu zo kan unit. Shi kuma unit guda nawa ne shi? Shi number guda ɗaya ne. Number kwaya ɗaya ita ce unit, ba lalle bane ta zama 0. So kamar yadda na bada example 110 da kuma unit din ba lalle bane ta zama 0, haka 10 din ba lalle bane ya zama 1, haka 100 din ma ba lalle bane ya zama 1. So a hankali za mu fahimci su din. So ba tare da dogon bayani ba, a nan wajen muna da 100, nan muna da 10, sannan muna da unit. A kan kowanne za ku ga na yi zane. So waɗannan zanen kowane ɗaya za mu irga shi, mu ga ku zane ƙwaya nawa muke da shi a nan sai mu rubuta. Sannan mu irga nan ƙwaya nawa muke da shi a nan, shi ma sai mu rubuta. Sannan mu irga nan shi ma ƙwaya nawa muke da shi, shi ma sai mu rubuta a ƙasan shi. So za mu fara da wannan. A nan wajen zane nawa za mu iya gani? Bari mu irga. 1, 2, 3, 4. So a nan wajen ina da guda 4, sai rubuta 4 a nan wajen. I shall write my 4 here. So na gama da wannan. Wannan 100 kenan. Ya zama ina da 400. Saboda wannan H din duk wannan da yake number da take karkashin nan a matsayin 100 take, kar mu manta. So a nan ina da 400. Sai yanzu kuma gidan 10, gidan 10 na. Sai mu irga su kuma guda nawa ne a ciki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ina da 8 a nan wajen. So sai rubuta 8 ɗina a nan wajen. Ya zama to 80 kenan. Wannan 8 ɗin tana matsayin 80 kenan. So sai kuma yanzu gidan unit ɗina. Gidan unit ɗina guda nawa nake da su? Sai in irga shi ma 1, 2. So gidan unit ɗina da ƙwaya biyu ne kawai, sai rubuta 2 ɗina. Ita tana matsayinta na 2. So idan na zo zan haɗa su ga baki ɗaya, sai in ce 482. 482. Idan na ga dama zan iya rubutawa, idan na ga dama kuma sai in bar su haka. Amma bari rubuta, sai in ce is equals to 482. So wannan shine 482. Sai kuma yanzu question na biyu. Wannan mun gama da na ɗaya, ina da tabbacin cewa na ɗayan nan kun fahimce shi, saura na biyu. Sannan shi ma kamar dai na ɗayan za ku ga HTU, 100 tens unit. So a ƙarƙashin 100 ina da guda nawa? Nambobi nawa nake da su a ƙarƙashin 100? 1, 2, 3, 4, 5. Ina da 5 a nan, sai rubuta 5 ina a nan. Sai a ƙarƙashin 10 goma na guda nawa nake da su? Yanzu anan ina da 500, ina da 500 ko? To goma kuma guda nawa nake da su? 1, 2, 3, 4. Ina da goma guda 4, sai rubuta 4 na anan wannan. Sai yanzu gidan unit. So kuma unit ƙwaya nawa nake da shi? Sai in irga 1, 2, 3. Ina da unit ƙwaya 3 ne kawai, sai rubuta 3 na anan wannan. Kaga ya zama 543. 543. A nan ina da 100, ina da 100 guda 5, sai na rubuta 100 na guda 5 a nan, ya zama 500. A nan 10 ina da guda 4. 10 sau 4 ya kama nawa? 40, sai rubuta 4 a nan wajen. Sannan kuma a nan wajen ina da 3 shi kuma dama 3 unit ne, sai na rubuta 3 a nan wajen. Ina so shi ma kamar wannan zan iya rubuta is equals to 543. Wannan shine right answer. So wannan na gama da wannan, sai yanzu kuma nan. Shi ma nan dai kaman wancan.
za ku gani a nan wajen akwai 100, akwai tens, akwai unit. A ƙarƙashin 100 ina da lambobi guda nawa? 1, 2, 3, 4, 5. Ina da lambobi guda 5, shi ma sai rubuta 500 a nan, 500. So a ƙarƙashin unit fa, how many numbers do I have? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I have 7 numbers. That is to say I have 70 under unit. Ina da 70 kenan. Sai rubuta 7 a nan wajen. Sai yanzu kuma ƙarƙashin unit. Shi kuma unit lambobi nawa nake da shi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ina da lambobi guda 6 a ƙarƙashin unit ina. Shi ma sai in saukar da 6 ina a nan wajen. Ya zama to me 576. 576. Shi ma ina so sai rubuta is equals to 576. Wannan shine lambobin da nake da shi. 576. Sai kuma yanzu wannan. So shi kuma wannan ban zana lambobi na ba, kawai na rubuta numbers ɗin da nake da su ne a nan. Kawai na rubuta numbers ɗin. To yanda zan yi a nan shine in ce 1. Nan ina da guda 4 ko? Sai in zana guda 4. Kamar haka 1, 2, 3, 4. So already ina da 400 a nan na riga na rubuta. A nan kuma fa 10 kaɗai nake da ita. Sai ya rubuta ƙwaya ɗaya kawai. 1 ga 1 ina nan. A nan kuma fa a nan 0 ne. So ba ni da komai sai in bar shi a haka. Ba zan sa komai ba saboda in na saka wani abu ya zama number kenan, ya zama number. Sai in bar shi haka. Ya zama 410. 410 sai rubuta is equals to 410. Wannan kenan. So nan ma the same thing kamar wannan. Na rubuta adadin lambobin da nake da su ba tare da na saka waɗannan alamun da za su nuna min ga adadin lambobin da nake da su ba. So yanzu sai in zana. Nan ina da 900. Sai in zana guda 9 a wannan layin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na zana guda 9 na nan. A nan kuma fa, naira nawa nake da shi? Ina da naira 50. Kenan ina da ƙwaya 5 a nan wajen. Sai shi ma rubuta 5. 1, 2, 3, 4, 5. Wannan kenan. So a nan kuma fa, ina da naira 2 kacal. Sai rubuta 2 na. 1, 2, 3, 5. One, 2. Haka kawai zan rubuta sai in bar shi sai ya zama to shi ma nasu zan iya rubuta is equals to 909 sai ya zama 952. 952. Shi ma nasu sai in rubuta shi haka 952. So wannan kenan. So sai kuma na ƙarshe wanda shine na shida. Na shida nan kuma zan bar muku shi a matsayin exercise. Ku rubuta shi a comment box. Ku rubuta min amsan wannan a comment box. Don't forget, make sure you write this exercise, that is classwork, in the comment box. Please, I want to see your comment in the comment box because of this comment is encouraging me to give you more participation in teaching you. So please and please write the answer in the comment box. Give me a like and share this video to your friends and family. So see you next lesson. Goodbye.